Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a wannan sabon video. Yau za mu yi magana akan abu ne da dumi-duminta. Da farko dai yau za mu yi magana ne game da yadda za ka yi kai edit ka sa wasu effect a ga video ka. Sai dai fa ban san cewa ko kai subscribe ko baka yi ba. Idan baka yi subscribe ba to ka danna subscribe. Idan kuma ka yi subscribe kar ma ka duba wurin subscribe din, kawai kai duka kalli video sannan ka yi like ka yi comment. Sannan ga waɗanda suka gani suna da waɗansu video da suke so mu yi magana kai, suna da damar su yi comment domin sai mu samu mu yi magana wani sabon video za mu yi. Ba za mu cika muna ta bata lokaci muna ta surutu ba, kawai abin da ya kawo mu shi za mu yi. Wannan manhaja mai suna kinemaster da shi za mu yi aiki da shi, sai mu danna haka. So after mun danna kinemaster, za ku ga nan muna da wata alama ta plus, to sai mu danna alamar plus. Muna da ratio, wayannan ratio kamar wannan kana so ka sa wanda zai sa ya cika screen idan kana saye da wayan, ko kuma wannan na YouTube kenan wanda yawanci kowane video ma ake aiki da shi, domin kowane video ni ba taba ga wani video da irin wayan da manya suke yi wanda ba su aiki da shi ba. To sai muna da wannan wurin, sai mu shiga media. Aka mun shiga media haka zai dinga mana loading. Bayan ya loading na wannan muna da foldodin da muke so a nan, to bari shiga nan inda wayan da mutane suka tura sai mu doka shi. Wannan message da kuka ganshi ya nuna na farkon can, yana nuna cewa yadda quality video mu yake, wato video ba zai zama da quality ba saboda video ya nuna kyamaran da aka yi aiki da shi ba mai kyau. Bari mu kira Chora, tunga le bala India, yalla rasa bala India, ruchal morona orala awalu, ruchal mora, chora, tunga le bala guda dire. Aha, so idan za ka dora abun, kaga wannan wurin da kake gani yana nuna kamar video, shi za ka danna. Idan ka danna shi zai doke ka zuwa speeder, daga wannan speeder sai mu danna speed. Yanzu haka bari mu aje 18. Saurin yayi yawa har ma ya bata video. To bari mu ka danna sai mu mai da shi kamar a 4 mu gani. Ya bata video, to bari mu mai da shi a kan. Idan kuna so ka sa shi zama da baya sosai, shi kuma za mu ɗauka mu sa shi haka. Saboda sauran da muka sami shi yayi yawa, to sai mu ɗauka shi mu tura shi zuwa baya ga ƙarshe. Kuma wannan idan kana so kenan ka sa shi ya zama slow, irin wanda kamar yan film suke. To idan ka nuna shi kamar idan ka rage shi sosai, ba a cewa kuma domin ya ragu sosai. Bari mu gani. Yayin da kake idan ka sa abun nan, to dole ne muryarka ita mata bi tsawon yadda video take. Wato idan muryarka ta zama da sauri kamar lokacin da zaka ji muryar shi kamar na kulliya, kamar na wasu ababai na zo danna ne a nan, amma ba matsala, bari mu ci gaba. Kai to bayan ka sa wancan effect din, muryanka ma za ta bi yadda zubin karan abubuwan da kake yi. To ya zama idan za ka yi shi, to ba zan iya cewa kamar yadda za ka yi shi ba, domin dole ne in ka yi shi ne muryarka ya zama kamar haka. To zai zama sai dai kamar in kun ga a Hausa film da yake sawa, yana zama lokacin da an sa kiɗa ne gan to za ka ga an sa abin slow saboda
muryar mutum lokacin ba ta da amfani a wurin an kashe muryar mutum. To shi yasa na gode da bata lokacin da ka yi don kallon wannan sabon video. Idan video nan ya maka kai like, idan kuma akwai wani bukata da kake so kai comment, sannan kuma idan da wani bukata ko kuma akwai abin da ya shige maka duhu, za ka iya ka bi mu a WhatsApp ko kuma za ka iya ka bi mu a Facebook page namu. Zan sa muku number WhatsApp nawa a cikin description, saboda ka za ka samu ka same ni a wurin domin in warware ma duk wani bukatan da yake damun ka game da harkar studio idan na san su. To kar ka manta ka yi subscribe idan ba ka yi subscribe ba. Idan ka yi subscribe, na sha gaya muku kar ma ka lura da wurin domin ka riga ka wuce wurin. Na gode saboda ba da haɗin kai da kuke mu. Allah ya damu a wani sabon video. Please subscribe to our channel. Subscribe.